yanda mutum zai ringa creating recharge card da kansa ma'ana katin waya kenan. Da farko dai abin da za ka yi shine za ka je ka shiga Google Play Store. In ka shiga sai ka shiga gurin searching. Yanzu mu ga app ɗin da muke amfani da shi wannan eVlisten. Don mun je mun yi bincike a kan duka application ɗin da ake amfani da shi na creating katin mun je mun duba. To gaskiya app ɗin kuɗi ne. Wanda na ɗaya da na biyu ɗayan ma ya kai 15,000 rijistan shi. Wannan ne 9,999 shi sa muka zaɓe shi. In ka je ka shiga ka danna install, bayan ya gama installing sai ka buɗe. To bayan ya buɗe a daidai nan gurin za ka ga gun da aka saka create pin, dole sai ka creating pin sai ka je ka sa nambobi guda 4 wanda da su za ka rinka transaction ta cikin app ɗin. Bayan ka je ka gama wannan sai ka je ka danna gurin account, in wayanka mai tamfirin ne za ka iya zuwa gashi nan gun da aka sa biometrics nan ka je ka kunna tamfirin. To shikenan ka seta. Ko a yanzu za ka iya siyan kati, amma before ka fara siyan kati kana buƙatar ka upgrading account. Gashi nan yanda ake upgrading account, dole sai mutum ya saka wannan 9,999. To yanda za ka sa za ka je ka danna nan sama gun da aka saka funding wallet. Bayan ka je ka shiga sai ka danna wannan na biyun dynamic account. Can kana so ka upgrading account ɗinka ya zama tier 2 su baka permanent account number. Amma wannan account number in sun baka minti 40 yake. A misali za mu tura 3,000 yanzu a misali. Ka gani yanda ake kenan, sai ka danna fund wallet sai ka danna continue. Za su create maka money point account number. In sun baka account number zai yi aiki iya na tsawon minti 40 ne. In ka tura kuɗi a ciki next time za ka tura ka ƙara tura ka zo ka ƙara generating. In ka danna nan ka copy, in ka je ka tura kuɗin ka tura sai ka zo ka danna I have transferred money ɗin. Shikenan sai ka koma. Kana koma immediately za ka ga kuɗinka ya sauka a nan gurin. To bayan kuɗin ya sauka sai ka danna upgrade. Da su ce maka za ka yi upgrade so kaza sai ka sa. Kun ga gashi nan ga benefit na upgrade ɗin. Iya time da su ringa ba da 3% discount ma'ana naira 3 kenan a naira 100. In a 1,000 ne naira 30. Sannan discount na data 10%. In a naira 100 ne naira 10. In a 1,000 ne naira 100 kenan. Shi kuma discount na TV subscription, electricity ga na card printing ɗin 4% yanda suka faɗa. That means din na 100 naira 4 kenan. In na 1,000 ne zai kama naira 40 kenan. To da ma katin ma kusan yanzu yawanci 110 ake si da shi, inda na kaji ne kaga abin zai zama ma mutum da riba. To in ka zo sai ka danna nan gun, yanzu ban funding wallet ina ba. Za ka ga gun da aka saka sai ka processing ka sa pin ɗinka da su cire kuɗin. Za mu rarraba bidiyon ne kashi-kashi saboda abin kai ya ringa tsawo. Yanzu wannan shine dai na farko. Za mu upgrade wallet ɗin sai mu ci gaba.